shashashen mai gida, mugun ɗan sanda bai ji daɗi ba. Cin hanci ko nemo kuɗi domin ke nake yi ba wai dan niwa. Taimaka mana Allah waye din yawa kan lamurana. Me ɗaki na banda kuɗi sai ta hau damuna. Wani sa'in ma kan gado sai ta hau zagina. Ta mance ɗan sanda nake ofisa aikina. Kuma da domin ta nake rashawa cin hanci duk bata gamsuwa. Wayo. Zantukan banzan da kake ta yi ne fa ban gane ba. Shin a kaina ne ko akan wani ne fa ban ɗauka ba. Na ga rainin naka yana gaba kai baka canza ba. Sai ka ce mai yin wani ƙoƙari a gidansa kudu ba. Zaluncin yau da kake waje har a gida sa kai baka nasu ba. Ba nuri ni dai na fita. Yau babu inda ba za ka gaba Da da. ashiban wuri ko in ture ki ne. Kai ka ji wannan ɗan daudin maza, rawan ɗan sanda an maza ka ji. Cin hanci ko nemo kuɗi domin ke nake yi ba wai dan niwa. Ina miki dukkanin jawabi ba kya ganewa. Da allowance albashi duka kan kike karewa. Kuma dan cin hancin ma duk dan ke nake dan taɓawa. Dubu mu da yara mu kaɗai ne abin nunawa. Amma kuma duk da hakan masifa kike kullum bata raguwa. Kai ne shashashen mai gida, mugun ɗan sanda bai ji daɗi ba. Kai na ji surutan ka fi sun yawa me kake ta nufi ne. Ni ba na san ka kaje ka yo aikin sharri ne. Ni burina ka zamo gwani jajirtacce ne. Harkar rashawa cin hanci kai ka so da hakan ne. Amma ni ba ni da laifi ka daina dora mun ban yarda ba. Cin hanci ko nemo kuɗi domin ke nake yi ba wai dan niwa. Abadan Allah me hakan kin ga bai dace ba. Gaskiya tilas ne in faɗa ma ba zan daina ba. To bayan matsayin ki na matata da ba zan kyale ba. Ko ni ba za ka gwadon halin naku ban gane ba. To aike matata kike da abin da kika yi ban damuwa.